'Yan makarantar Alfa'ik ne masu tarbiyya. 'Yan makarantar Alfa'ik ne masu tarbiyya. Ga ladabi da karatu ga kuma girmama manya. 'Yan makarantar Alfa'ik ne masu tarbiyya. Ga zuwa makaranta ilimi su karanta sannan ba su ƙazanta. 'Yan makarantar Alfa'ik ne masu tarbiyya. Alƙur'ani sun samu da hadisan annabi manzanmu, ga tajawidi ga fikihu har sira ma sun samu. 'Yan makarantar Alfa'ik ne masu tarbiyya. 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 Ga ladabi da karatu ga kuma girmama manya. 'Yan makarantar Alfa'ik ne masu tarbiyya. Ga zuwa makaranta ilimi su karanta sannan ba su ƙazanta. 'Yan makarantar Alfa'ik ne masu tarbiyya. Alƙur'ani sun samu da hadisan annabi manzanmu, ga tajawidi ga fikihu har sira ma sun samu. 'Yan makarantar Alfa'ik ne masu tarbiyya. 'Yan makarantar Alfa'ik ne masu tarbiyya. 'Yan makarantar Alfa'ik ne masu tarbiyya. Makarantar Alfa'ik ne. وأولئك هم المفلحون. sa masa albarka, Allah ya muku jagora, Allah madaukin sarki yadda ka tara mu a wannan wuri baki ɗayan mu, Allah madaukin sarki ka tara mu a Dar es Salaam baki ɗaya. Mu ma muna fata Allah kawo mu wannan mataki da ya kawo ku. Allah madaukin sarki ya rayuwa albarka saboda yanayin lokaci kuma ga rana, da fatan abin da muka faɗa daidai Allah madaukin sarki ya sa albarka a ciki, kuskuren mu kuma Allah madaukin sarki ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babban gari na sheka girma mai unguwar sheka sabuwar Abuja, girma babban imamu kuma jagoran shek, manyan baki iyaye da kuma maza da mata, ɗalibai da 'yan unguwa da na nesa da na kusa da suka samu damar halartar zuwa wannan taro mai albarka mai tarihi. Ina taya mu murna kwarai da gaske da wannan alkhairi da ta goma shi na fara wannan gabatar da sauka karo na farko. Ubangiji Allah ya nuna mana da yawa a maimaice mai ta zuwa nan don saukar alkur'ani mai girma. Don haka albishir ga wannan ɗalibai da dukkan iyaye mu ba wa ‘ya'yayenmu ƙarfi su yi karatun boko amma a haɗa da addini. Su yi karatun boko a haɗa da sanin addini. A kashewa boko kuɗi, a kashewa addini kuɗi, a kashewa rayuwa kuɗi, a kashewa abin da zai samu musu da tarbiyya kuɗi. Kada mu yi watsi da ɓarin addini sai ya zamana mun yi ƙarfi a ɓarin boko ɗin da in mutum ya tafi zai zo ya rinka cewa ba Allah ma, ka jama ina ma ba ka haifi yaro ba. Ina addu'a Allah ya sanya muku albarka, Allah ya albarkaci rayuwar waɗannan wanda suka karanta Alƙur'ani, Allah ya haɗa mu da su da dukkan waɗanda suka halarci wannan wuri a cikin aljanna maɗaukakiya. Subhanakallahumma wa bihamdika نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan makarantar Alfa'ik ne masu tarbiyya. Ina fatan Allah ya saka wa malamai wannan yara gaba ɗaya da alheri, su ma kuma iyaye ina fatan Allah ya hore mana kuma ci gaba ɗaukan nauyin ƴaƴanmu da dukkanin ma wanda suka kamata mu ɗauka, kamar wanda misali kamar marayu wanda aka bari a unguwa, kusan kullum muna mantawa da wannan abu. Mana addu'a fata alheri, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika
nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد ina ma kowa da kowa barka da zuwa wannan taro mai albarka na wannan makaranta ta kulliyatul faik al'alamiya wanda Allah ya azurta mu da ita a wannan gari namu na Sheka ko kuma in ce wannan unguwa ta sabuwar Abuja duk da dai duka a ƙarƙashin Sheka take gaba ɗaya. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce, kuma mata da yara da manya da duk waɗanda suka zo da na musu barka da zuwa, kuma muna musu fatan Allah ya mai da su gidajensu lafiya, Allah kuma ya saka da alkhairi bisa wannan gwaggwaban ni'ima da Allah ya mana. Da muka tara nan, Allah ya tara mu a farfajiya a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya riko da hannayenmu gaba ɗaya. Allah kuma ya yassare muku abin da za ku riƙe iyalanku da 'ya'yanku da kuma tarbiyyarsu da kuma iliminsu. Kuma malamanmu da duk suke nan a zaune, Allah ya saka musu da alkhairi, su ma Allah ya riko da hannunsu, Allah ma iyalinsu albarka, Allah ma yansu albarka da duk sauran al'umma. Mai garin kuma hakimi Alhaji Abubakar da kuma mai unguwa Malam Usman da kuma duran iyaye na muku fatan alkhairi. Allah ya sa a dade ana yi, Allah ya kara muku lafiya da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.